Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan jarida mai zaman kanshi daga Algeria, ina maka fatan alkhairi. To na gode sosai, sunana Isa Musa Abakale. Idan na fahimci maganarka, kana so ka ce matasan Nijar da suke Algeria, Abakale bai san da zaman su ba, Abakale bai damu da matsalan da matasan Nijar suke fuskanta a Algeria ba, da walakancin da matasan Nijar suke fuskanta daga hukumomin Algeria na kwace musu dukiyoyinsu da salulolinsu idan aka tashi kamu. Wallahi ina da labari. Na farko jinjina ta musamman ga matasan Nijar, Allah ya tsare ku da tsarewa shi duk inda kuke a faɗin duniya. Wallahi ina da labari. Babu wani abu da zai faru a Algeria wanda ya danganci 'yan Nijar a yi awa 24 ban da labarin shi, ba zai yi ba. Na yi shekara sama da 5 a Algeria. Na ga jihohi kusan 20 cikin 48 na Algeria. Na san Algeria. Abu na farko abin da zan ce maka anan shine wannan kasashe yawa muka musu. Algeria kadai muna da mutum kusan miliyan 1 ba wani abu, 'yan Nijar kadai zalla. A nan Libya muna da matasan Nijar kusan mutum miliyan 1. Cote d'Ivoire muna da kusan miliyan 1 ko kuma miliyan 1 ba wani abu. Ta yaya ba za su walakanta mu ba? Ga kabilanci, ga bambancin fata wanda tun asalin zamanin mutanen da ba a fahimtar juna tsakanin farar fata da bakar fata. Kuma abu na ƙarshe, wannan ƙasashen muna da biza a tsakaninmu da su. Nan Libya muna da biza tsakaninmu da Niger da Libya. Algeria muna da biza. Galibin matasan Niger in ka tattara su na Algeria kaso 97 kinsu ba su da fasfor ma barantana yi magana biza. Dukkan mun shigo ne ta Sahara ba bisa ka'ida ba, ba mu bi ka'idodin 'yan wannan ƙasa ba. Ta yaya ba za su walakanta mu ba? Ka tara yau matasan Niger da suke Algeria ko Libya, ka tara mutum 100 da kyal sai ka yi zufa za ka samu mutum 3 mai fasfor. Ta yaya ba za su walakanta mu ba? Abu na gaba kuma laihin hukumominmu ne. Shugabanninmu da suka gabata ba wani shugaba da ya yi tanadi saboda goben matasan Nijar. Babu wani tanadi na buɗe wasu kamfanoni domin taimakawa wannan matasi wanda suke huta waje, wanda suke ƙasar waje, domin kasu ci gaba da fuskantar walakanci. Babu. Yanzu ne nike ganin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum na yanzu ya fara ɗaukan wasu matakai. Na farko akwai rushe kudin amsar patanti na kayan gona da aka sanya a cikin wannan sabon shekara. To wannan abu ya burge ni, zai kawo rage kuraran matasa zuwa kasar waje. To akwai abubuwa dai tsare-tsare wanda muke ganin muna sa rai za a samu canji. Amma duk shugabannin da suka gabata haka da in akwai mutum 500 masu zuwa ƙasar waje, to yanzu sun limka. Abu na gaba kuma mun tashi iyayenmu da kakanninmu sukan ta yi neman kuɗi, to kai ma ka tashi sai ka ɗora ɗanka akan wannan. To kun ji inda matsalolin suke. To yanzu daga ƙarshe almushirkin da zan muku matasan Nijar da suke Algeria, akwai ina da wasu abokai na Algeria, kaba'il ne, kabilar kaba'il wanda yake Algeria san su Tizwizu, dan na zauna Tizwizu, dan yanzu haka ina jin harshen su. To suna zaune a ƙasar Faransa. Lalle na kai wannan korafi gare su saboda wannan hanyar kaucewa wannan matsalar da ake fuskanta da walakanta matasan Nijar a Algeria da hukumomi suke yi. Dole sai an yi shi ta hanyar mun gamu da turawa za su kalubalance su, za mu gana da wato masu hakkin kare hakkin ɗan adam, kuma sun tuntube ni satin da ya gabata
kuma za ku ji bayanan za su fito kwanan ga abin da muka tattauna da su. Sai dai ban yi dogon bayani ba saboda ba ni da cikakken tsaro a nan Libya. Haka na ce musu, ba ni da cikakken tsaro a nan Libya, ba zan iya hutu in yi dogon magana ba. Amma da zarar na samu kaina inda nake da yarda tabbas, to za mu sanya kafar wando guda da wannan hukumomin masu walakanta matasan Nijar. Zan kalubalance su, zan farmake su ta siyasa, ta magana, ta baki, ta liberté d'expression. Za mu caccake su kuma duniya za ta saurare mu, kuma kasashen duniya duka sai ta gani an hudu ma 'yan Nijar hakinsu. Kuma insha Allah ta'ala za mu haɗa kanmu wuri guda domin mu ga menene mafita a gare mu, domin mu zauna a cikin ƙasashenmu domin kauce ma irin wannan walakanci insha Allah ta'ala. Ina maka fatan alkhairi.